Yau ɗan jarida na zo ne kira ga shugaban sojoji Christopher Musa. Akwai wasu sojoji da suke kirarin su kan soja ne suna nan a jihar Kano suna zama a kan titi na Maiduguri Road. In ka wuce Wudil akwai wata kasuwa ana ce mata Darki. Sojojin na in ban da zalunci ba abin da suke idan kutumar ubansu. Muna kira ga shugaban sojoji a kira waɗannan sojoji a ci kutumar ubansu don durin uwarsu. Abin da nake so ka sani ɗan jarida shine ba abin da suke yi illa su tare matashi in ya dawo daga neman kuɗi daga ina ne in sun ga su ma a kanka su aske ka ba su 2000 ko abin da ya samu a wurinka. A kan haka ne suka kama wani ɗan faida ne, ka san irin ƴan fairan nan yadda suke tara su ma a kansu. Billahi azimu dalilin sun sa ma aska a kansa ta ki kama shi, suka kai bawan Allah nan suka kashe shi da duka da bakin bindiga da menene. To muna kira ga shugaban sojoji ba za mu kyale wannan ba. Iyayen wannan yara suna neman a wannan yaro adalci da aka kashe. Idan ba haka ba za mu ci durin uwarsu na rantsa da girman Allah. Wannan shine muna so a gaggauta neman wannan sojoji a ci kutumar ubansu kuma a hana duk wani soja zama a wannan hanyar tunda ba 'yan ta'adda bane a hanyar nan 'yan kasuwa ne matasa ne yanzu a kudu za a je ai wannan zaluncin.